ko ga na kuɗi. gode. Allah. Ni ma na gode. Ajan tambaye ki wannan. Allah miki alaƙa ki da wannan matan ta. Wannan? Wallahi ni ma kawai na je gun ƙawata ce yanzu shi da naga sun birge na ce. Allah haji inda ba zaki da maki bani cikin nan. A'a sai dai in baka kalanda ni ma ina son jaka ai. To ai duk hotel ne na su. Allah ya ta miki. Allah me su ne? Ni ma suna na kursiya. Ke ma kursiya su ne ki? Allah ko zaki ban nan bon ki saboda barka gaisa. Okay to shikenan rubuta. Ni da Allah. Wai iska ko? Kawai kan gaba. Kawai kan gaba. Ranka ne suna ina? Wa, sun ruga. Ya aka musu suka ruga. Yau ya na iya. Wallahi duk yadda zaki ko na cinye ki a kalandar nan. Kawai kin je kin shafa huda ne kin zo kin yaudara kanki. Tabbe. Bai take kake saboda na fi kake a cikin kalandar. Amma wace huda kika sa da nayi wannan? Eh? Ina abokin ka dan Kaduna nan ma. Ai so ne fasa babba. Waya wani fadi yake wai kin cinye. Ha, kin ga dan ya ga wala. Ka ga nan gaddama mu muke akan kalandar da gama kamar. Ina jira zaman juma ka ne. Okay. Kin je kin samu da ran fadi da kin zo kin buga a hoto. Kina wani yaudaran mutane yake. Da kike bakin ciki kake zama. Ina ji. Ko daki na ma kanki sosai da safi. Sai da safi wallahi sai na biyo ka. Ina zuwa.
ki waye da Allah dauka ASP dan asibi ga kuma kursiya. Allah ne kai a nan Allah sakon da so ta da kai ne ka tabugo gida haka gidan nan ba bakon ka bane ba yaushe zaka so ka tabugo gida din ba zama ya kawo ni ba bi ke ka ji tsoron Allah ka kyala matan mutane ka kama ta ka tun kafin kai maka nisa Allah akbar sai maza ka rahama ta aiko ka kuma sakin aure an ga bari ne ni nayi na ci ina ɗaya kuma bani yanzu na ce bani ko sai a yi yarda ha ko ita bata ga maka ne taimun da ba in har kana ikirarin taimaka laifi to ba taima Allah laifi ba ita ta tsamo ka ne daga fadawar halakar da kake neman kai saboda haka ka rabu da ita ka nemi matar ka tun kafin taimaka nisa wannan shawara ce na baka tsakanina da kai idan baka ji ba kai ka sani to je ka ai dai aure da ko ni ke bani mala je ka na gode haka ka ce je ka sai an jima to shi asala kai ba kana cikin masu danda ba to wannan ko ba kauna Allah sai na aure ta kun kursi ya ce wallahi sakati ya gani ka
assalamu alaikum. Na ga an kira ni da wannan lamba ne kuma ban san me magana. Ban san wake da wannan lamba ba. Ni ne na kira ɗazu a lokacin na zuba ki kusa da wayar ne. To ina fata da ke ce kursiya. Ni ce kursiya, ina ka samu lamba ta? Ya a kalanda auren ki ne na samu lamba. Kalandar aure na? Ya kuma saboda Allah Hajiya kursiya in ban da ke samun lamba irin taku kyawawa wanda Allah ya halitta da wannan siga saboda Allah ke har ma ke yi mamaki. Gaskiya ba ni bace don ni ban yi aure ba. Ina kaya musanyen lamba. To naji kuma na fahimce ki amma abin da nake so da Allah Hajiya kursiya da Allah ke haƙuri Allah zai riga kiran ki muna gaisa. Ani suna na ASP dan Asibi. To shikenan, nagode. To nagode kwarai da gaske. Nagode. A huta lafiya. Madalla. Kuma wace ce ki? Ni ina son ki. Ya duniyancin kuma mu za mu alƙawarin Allah. Ka ce ka gan su jiya? Mana ana MJ stand na gansu mana. Dan sanda da mashin din shine suka wuce mana ban suka bace mai. To ga me zai hana mu tare angwai tsawon sati guda in har nan suke zamu gansu.